aiki ga mai kare ka. Wannan addu'ar tana tasiri akan duk abin da ya shafi kasuwa. Duk abin da ya shafi kasuwa. Kasuwar a business online kake yi ko a gida kake kasuwanka ko a gida kike kasuwanki? Business online kike yi kanti gare ki ko kanti gare ka? Duk girman kasuwarka kai duk kankantar kasuwanka kuma koda aka kake dauka kake fita talla. Baka samun ciniki? Ka dade ba ciniki? Da ana samun ciniki amma kasuwan yazo ya lalace? To ka biyo ni. Zan baka abin da in Allah ya so ya yarda alfarma sayyidina Rasulullah ba za ka taba mantawa da ni ba a rayuwarka cewar nayi maka abun alkhairi. Saboda wannan addu'ar tana ci akan duk abin da ya shafi bangaren kasuwa. Duk abin da ake da buƙatar jama'a su zo su siyi wannan abun. Duk kyansa, duk rashin kyansa, don kun san akwai wanda ma zaka ga kayan nasu yana da kyau amma fa ba a siye. Ya rasa yanda zai yi, ko kyauta wani zai kira ya bayar ba zai samu masu zuwa su karɓa ba. Wani kuma za ku ga kayansa ba shi da kyau. Amma wani ya fara lalacewa ma in mai lalacewa ne, amma za ku ga mutane har wawarsa ake yi kayan nasa. Saboda haka ‘yan uwa ku riƙe sirrika a rinƙa jarrabawa. Ku sani fa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce hatta ita kanta addu'a ibada ce. Saboda haka wannan ibadar mu yi ƙoƙari mu saba kanmu da yinta. Insha Allahu ta'ala alfarma sayyidina Rasulullah za a ga tasirin addu'a bijahi sayyidil anam. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابه وسلم أجمعين ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته barka mu da ƙara kasancewa wannan makaranta ta mai tarun albarka wanda take sanar da mu fa'ida na yan itatuwa da ayoyin alqur'ani wanda zamu yi bayani na wannan aya ɗaya daga cikin alqur'ani. Ita za ka lazimta kafa 14. Ita za ki lazimta kafa 14 salatin annabi 100. Amma duk lokacin da za ki yi aikin, duk lokacin da za ka yi aikin ya kasance da alwala a jikinka. Kuma idan an tashi za a yi aikin ana kallon gabas, ma'ana alƙibla kenan. Ana kallon gabas lokacin da za a yi aikin. Ana so ka samu natsuwa kafin ka yi aikin kai inda dama ma in dai lokacin da za a yi sallah ne na nafila ba lokacin da malamai suka ce ba a sallan nafila a wannan lokacin ba, so ka yi sallan nafila raka'a biyu. Amma ba dole fa sai ka yi sallan ba, tunda wani zai iya kasancewa sanda zai yi aikin ba lokacin da ake yin nafila ba ne. To, sai ka karanta bayan ka kalli gabas, sai ka karanta addu'an kafa 14 bayan ka gama ka yi salatin annabi 100. Za ka ce kamar haka: Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi. Inna Allaha la yukhliful mi'ad. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi. Inna Allaha la yukhliful mi'ad. Rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la rayba fihi. Inna Allaha la yukhliful mi'ad. Haka zaka karanta kafa 14, haka zaki karanta kafa 14. Idan aka gama sai a yi salatin annabi duk irin wanda aka iya. Salatin Ibrahimi ne? A'a, ba shi ba ne salatin annabi ne dai. To ka yi wa annabi salati 100. Malam in ka gama sai ka ce ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi. Ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Zul Jalal wal Ikram. Sau uku za ka faɗi Hayyu, ya Qayyum, ya Zul Jalal wal Ikram shi ma. Ka bani labari, insha Allahu, ka yi na sati biyu ko sama da haka za ka bani labari.